Yo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ladies and gentlemen, kamar yadda kuka sani, kowa ya san sunana Alwas Mazan Fama na Madina. To a yau abin da yake tafe da ni, ina so ne shaida ma al'ummar mu da kuma matasan mu waɗanda suke da talent na entertainment. Ina son in shaida musu cewa mun dawo active. Za mu ci gaba da sakin abubuwa back to back, sannan kuma za mu ci gaba da promoting din yara kamar yadda muka saba. A wannan lokaci insha Allahu mun yi budget, mun ware wa'insu sakonni waɗanda ya kamata mu kai kashafi wanda za a taimaki artists masu tasowa, a tallafa musu a ga cewa sun kai wani waje akan mafarkinsu. Kuma sannan ina son ƙara yin kira ga manyan ƙasar nan. Ina son ƙara yin jan hankali ga manyan ƙasar nan akan cewa dan Allah, dan Annabi, ku dawo, ku tausaya, ku taimaka ma yaran nan waɗanda suke da talent da basira, kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba na duniya suke taimaka ma masu talent. Yanzu kamar misali, na taɓa bada misali akan India, yanda tattalin arzikinsu ya ta'allaka ne akan entertainment, akan film. Bollywood sun dogara, suna samu kuɗin shiga da sauransu. Abin da nake son saƙon da nake son in tura a takaice, a gurguje, shine ina son in kira ga gwamnoni da sarakuna akan su tallafa ma talent ɗin da muke da shi a arewa. Kun gane? Kun ga kudu sun ci gaba. Ku ƙara tallafawa, a ƙara dawowa, a taimaki talent ɗin da muke da shi a arewa. In kuka kalla, in kuka tsaya kuka yi nazari, za ku ga cewa abubuwan da ake rainawa, abin da ake rainawa ake ganin ba komai bane, ko ba zai kawo abin nan ba zai kawo amfana ba. Sai ni yanzu kun ga abu uku, da entertainment, da noma, da kiwon shanaye da kuke gani, dabbobi. To idan aka dawo gwamnatinmu ta investing akan waɗannan abubuwa uku, za a fita daga cikin tsananin kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya da kuma talauci. In aka zo aka yi duba akan entertainment, aka taimaki entertainment, aka bunƙasa harkan entertainment, muka fara tafiya ƙasashen duniya entertainment ɗinmu na arewa da turanci. Najeriya muka fara shiga ƙasashe, muka fara burge su, muna samun kuɗin shiga, ana zuwa Najeriya, mu mai da Najeriya guri inda 'yan America za su taso su zo su yi kallo, su ba idan su abinci. It's very very possible. Zai yiwu. Muna da al'adu da abubuwa na ban al'ajabi da abubuwa na ban mamaki wanda idan muka zo muka sa su, za su zama arziki. Saboda haka nake jan hankali akan shugabanninmu da sarakunanmu su taimakawa musamman yaran da suke da talent. Akwai yara, ni na san yara masu talent a arewa nan, na san yara, na tallafa ma waɗanda zan iya, amma ni ma din ba mai kuɗi ba, wani mai kuɗi bane, me nake da shi da zan taimaki yaran nan su kai inda suke so su kai. So wannan abin in za a fito fili a yi abin da ya dace, a duba, a yi nazari, za a ga cewa muna da daidai rufin asirin da muke da shi da za mu iya taimaka ma yaran nan, amma abin nan yana da buƙatan support mai ƙarfi ne, ko ba haka ba? Amma wanda muke da shi alhamdulillah, to muna son a ƙara ba mu support, muna son sarakuna su shigo cikin lamarin nan, saboda kada mu yaran su 'yan arewa mu je mu zamo bayi a kudu. Iyayenmu sarakuna da gwamnatin da muke da shi a jihar Kaduna da kuma gwamnatinmu na jihar Kano, waɗanda su ne jigajigai a arewacin Najeriya, su ne komai. Gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kaduna, muna ƙara kira, muna jan hankali ga ubanmu, uban ƙasa mai girma, ubanmu. Sunan ma ya mun girma, sunan ma kun san akwai suna an ta girma baki bai iya faɗa, amma haka zan daure in faɗa, duk da ko ban faɗa ba, kowa ya san wane ne uban ƙasa a Najeriya. Shine Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, mai martaba sarkin Zazzau. To idan aka zo aka taimaka mana baba, abubuwa za su yi kyau, a tausaya mana, a taimaka. Sannan kuma ga gwamnatinmu mai alfarma, gwamnatinmu mai arziki, da kuma babanmu mai daraja, gwamnoni, uban kowa a arewa, mai gidan uban kowane gwamna a arewa, wato mai girman
mai girma gwamna la ilaha illallah gwamna Muhammadu Ubasani, suna mai girma na babanmu. Baba ka taimaka mana, ka tausaya, mu yaranka ne. Yaran nan a taimaka mu ba su abin da ya dace, a ba su platform, a ba su abin da zai yiwu, a ba su abin da za a iya. Mai girma gwamna da mai girma sarkin Zazzau da kuma sarkin Kano da kuma gwamnan jihar Kano, muna kira wannan Kaduna State da jihar Kano su ne arewa. Kowa ya riga ya san wannan. In dai kana san arewa ma su ne arewa, kuma su ne iyaye ga arewa. Kowa ya riga ya san wannan, kowa ya riga ya sani. Saboda haka muna kira ga iyayenmu, ba mu da kowa sai ku. Gwamnan Kano da sarkin Zazzau da kuma gwamnan jihar Kaduna su ne iyaye, su ne arewa. Ko ba ka ba, Kaduna da Kano su ne arewa. To yanzu mun zo ga mu muna roƙon alfarma, ƴaƴanku mu a taimaka mana mu ga cewa mun kafa entertainment mai ƙarfi wanda za a kawo ma matasan mu employment, da kuma yanda kuɗi zai ci gaba da abubuwa za su ci gaba da bunƙasa, mu mai da arewa ta zama birni fiye da Lagos, da kuma irin waɗannan abubuwa za su zama arziki da amfani insha Allahu idan aka yi considering. Ni dai dan karami ne ni, amma a taimaka a considering din magana na, kar a kalli ni da ne magana, a kalli magana da nayi ta zama maybe za ta yi amfani. Watakila idan masu ilimi da fikira suka zo suka kalla maganan suka hanga, sai a duba a gani. Kuma na ba da shawara a ƙara komawa noma, a koma agriculture, a koma a je a yi kiwon dabbobi. Shanaye su ne zamu wataran za su yi mana rana, za mu su zama mana kamar trade by barter, za a exchange. Kuma a rubuta wannan maganar da na faɗa a ajiye. Wannan dabbobi da nake cewa a koma a yi kiwon shanaye, a koma a yi kiwon akuyoyi, a yi kiwon kaji, za su zama arziki nan gaba. Kuma sannan a koma gona, a koma gona, a koma gona. Jarabawa ana ta fuskantar jarabawa, mun sani economic issue da abubuwa a jihar Kaduna da sauransu. To amma babu komai, alkhairi, kuma muna nan muna yin addu'a. Amma dai dan Allah, fannin entertainment din nan da ake ganin kaman ba komai ba, akwai talent. Yaran nan za su iya zama silan arzikin jihar Kaduna. Nace ina nufin yara masu basira da fikira, ƴaƴan baiwa, za su iya zama silan bunƙasan tattalin arziki na jihar Kaduna da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Idan aka shiga lamarinsu suka samu tallafi da taimako, za su iya zama silan arzikin Afirka ma gabaki ɗaya bi iznillah. To alhamdulillah, mun gode. 001 na Kaduna ya ga 001 na Zaria, Albos 001 na Kaduna ya san 001 na Zaria, na Madina abokin dan gwamna, abokin na Madina abokin dan gwamna. Nagode. To ladies and gentlemen, kun gani tare yau da Your Excellency mai girma Mansur Ubasani. To a tare da mu yau mun kawo musu babban abin mamaki kuma mai kyau. Kuma musu abin mamaki labari kyau. Gashi nan. Gaskiya ne 001 ba wasa. Na musu labarin Northern Entertainment Group, Northern Entertainment Group Africa. Nagode nega. Na. Yeah. So, motto, discipline, respect, loyalty and honesty. Dole su bi. Yes, dole su bi. Kuma sannan ina son sanar da ku, What Excellency shine sabon chairman namu, shine chairman din mu. Shine chairman na wannan record label din. Za ku ji executive chairman daga baya insha Allah. Saboda haka ku zo ku yi ta mana congratulation, ku yi congratulating din Your Excellency, kuma ku yi congratulating din mu. We congratulating din kuma na Madina. Nagode, we are proud to have you sir. Thank you very much. Your Excellency. Yeah.